Kyakkyawa, ma'abociya kyawun ado. Hakika duk ƙwayar idanu da suka saba da kallon fuskanki, to wannan ƙwayar idanu babu su babu damuwa. Duk zuciyar da ta saki ta saba da sauraron sautinki, to hakika ya ishe ta farin ciki na har abada. Ba na tunanin komai face, ba na son komai bayan ke. Na riga na narke a so, zuciyata ta riga ta kamu da so. Babu ranar warkewa daga cutar so a gare ni, har sai ranar da na gani ga ke mun zama mata da miji. Kyawun idanunki su ne suke sa ni in ji ni tamkar ɗan sarki. Duk lokacin da kika yi min murmushi sai in ji na fi kowa. Kamalarki da kuma iya tafiyarki su ne suke tabbatar min da cewa ke ta musamman ce. Ban son kowa bayan ke, kuma ba zan so wata ba bayan ke. Ke ce ta ɗaya kuma ke ce ta ƙarshe. Ki yarda da ni a matsayin masoyanki mai son saki farin ciki a kowane lokaci, kamar yadda na tsara hakan a zuciyata. Zan wanzu da ke na har abada a duniyar da babu kowa sai furanni da tsuntsaye masu daɗin ƙara, wanda sautinsu ke rarrashin zuciya ga barin dukkanin wani baƙin ciki ko kuma damuwa. Ke ce kaɗai tauraruwa, ma'abociya haske, wacce na fi so kuma nake ambato a kowane lokaci. Karki yi nesa da ni, ki dawo gare ni. Ko da yaushe shine ambace ki, shine cikon muradina. Ke ce fitila mai haske duniya, zaƙin muryanki kuma ya zarce zuma balle sukari. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna sansanin masoya TV, daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.